Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kuna lafiya. Fatan an yi sallar Juma'a lafiya ko? To Juma'a Mubarak. Ya yi kyau, masha Allah. Ina gaida kowa da kowa. Dukkaninku ina gaida ku. Kai follow ɗina in dai ba kai follow ɗina ba, in dai shine wannan karanka na farko ganin wanga bidiyon ta to kai follow ɗina. Kai like, kai share ɗinta insha Allah biiznillah. Ina muku albishir. Insha Allah ga wanda ba su shiga ba Lodbit, ku hanzarta ku shiga Lodbit. Lodbit yana ba ku damar ku fassara dukkan wani yare da kuke so a cikin shi, da koyan da za a yi fassara translate, da koyan da za a yi fassara insha Allah. Ana fassara rubutu. Duk rubutun da kake so ka zo ka ɗauko shi, kana son ka fassara shi zuwa yaren da kake so, kawai yaren da kake so zaka gaya mishi kawai daga sama. In ka gaya mishi yaren kawai ko a ƙasa ko a saman rubutun da ka yi, kawai to zai fassara ma yaren rubutun zuwa yaren da kake so. Yaren da ka rubuta kake son ka fassara shi. Misali, in Larabci ne, ka ɗauko Larabci, za ka rubuta Larabci. Kamar ka ɗauko Larabci, kana da Larabci kana son ya koma Hausa, to sai ka rubuta mishi Arabic. To sai ka zuba rubutun naka a ƙasa, ko kuma bayan ka zuba shi ka rubuta shi rubutun ga Arabicin a ƙasa. To insha Allah zai maida ma shi cikin yaren da kake so. Kai saurayi ina cewa wanga, kamar Arabiya ne ka ɗauko kana son ka maida shi Hausa, sai ka rubuta Hausa. Hausa ce ashe zaka rubuta, sai ka rubuta Hausa. Ku kula da kyau, Hausa ce zaka rubuta. In ka rubuta Hausa to Larabcin zai maida ma shi ya koma Arabiya. Kana son ya koma Hausa, kai kana son ka gane, ko kuma Ingilishi ne kake son ya koma Arabiyan, ya koma Ingilishi ka gane da Ingilishi sai maida ma. In Ingilishi ne ka ɗauko kana son ka maida shi Arabiya sai ya koma Arabiya. In kuma Hausa kake son ya koma sai ya koma. Duka akwai su insha Allah. Biiznillah yana da kyau sosai. Ku sauke shi. Ga wanda ba su amfani da shi ne nake magana a kai. Wanda yake amfani da shi kuma insha Allah na san sun gani. Insha Allah yana da kyau sosai. Kuma akwai social video banda wannan short video, ƙanƙanan video gajeru wanda ake ja akwai, kuma inda zaka loda bidiyo ka haka. Ma'ana masu shigen bidiyo ka irin na YouTube, zaka loda bidiyo kanka a cikin shi. Insha Allah yana da kyau biiznillah. Lodbit ka shiga cikin browser ka kai, ka rubuta Lodbit, ko kuma insha Allah biiznillah wannan da kuke gani gashi nan sunan shi wannan a bisa kai na wannan shi ne sunan shi. Ga yanan Lodbit. Yawa za ku same shi insha Allah biiznillah. Kana rubuta shi cikin browser ka za ka same shi ka sauke shi. A kowace browser kake aiki, in Chrome kake aiki, in kowace browser dai ka rubuta shi za ka same shi. Insha Allah biiznillah. Ina yi muku fatan alkhairi insha Allah. Ni ne Muhammadu M. Isaka, na kuma soyi insha Allah biiznillah. Sai anjima.